Kwamishinan Ilimi na Jihar Kano, Muhammad Sunusi Kiru ya ce zuwa yanzu ma'aikatar ilimi ta Jihar Kano ana ci gaba da aikin sanya hannu, tattarawa tare da tace jarrabawar share fage ta wa'anda gwamnati za ta ɗauki nauyin biya musu jarrabawar ƙarshe ta babban makarantar sakandare ta bana, abinda shine yasa aka ɗan samu tsaiko, kuma kowane lokaci zuwa yanzu za a kammala. Yanzu na kafa wani kwamiti wanda ya zauna jiya zuwa yau zai bani rahoto a yau dinnan domin a gama tsefe komai a tantance ya zamanto wanda ya kamata a biyawa gwamnati ta biyawa shi za mu biyawa, kuma dukkan abinda majalisar zartarwa ta yanke na yawan waɗannan yaran da za a biya su za a biyawa, sauran kuma kamar yadda aka saba iyayensu su ɗau nauyinsu. Wannan shine. A bangare guda, Sunusi Kiru ya jaddada cewa dukkanin malaman da suke aiki a makarantu masu na jihar Kano lallai ne su koma zuwa ga makarantun gwamnati. Duk wata makaranta da take mai zaman kanta ce sai mun kwace malamanmu in mun dawo, amma mun ba da dama cewa idan muka dawo muka duba za mu duba cancanta, ina ne muka san ba za su iya ɗaukan malami ba sai mu ba su. Su ma suna taimakawa, suna ba da gudunmawa wajen bunƙasa ilimi, kuma mafi yawan yaran da ake koyawa a makarantun na 'yan Kano ne. Daga nan Kano, Musbahu Balace ɗayan gurasa a labaran Standard Voice Television.